Digital marketing. Digital marketing, internet marketing ko kuma online marketing wata hanya ce ta zamani da ake tallata haja ko kuma yin cinikayya a yanar gizo ta hanyar yin amfani da waya, kwamfuta ko kuma wayar tablet. Digital marketing wata sabuwar hanya ce wacce take taimakawa 'yan kasuwa, manyansu da ƙananansu wajen samun yin mu'amala da kwastomomi na kusa da na nesa. Yin amfani da digital marketing ya taimaka ƙwarai da gaske wajen tallata hajoji da yin cinikayya ta ƙasa da ƙasa da wajen taimakawa 'yan kasuwa da samun kwastomomi waɗanda suke a kusa da su ko kuma a nesa da su. Akwai hanyoyi kala-kala waɗanda ake amfani da su wajen tallata hajoji ko kadarori ko kuma sana'a a yanar gizo. Waɗannan hanyoyi sun haɗa da social media, wato social media marketing wajen yin amfani da social media account irin su Facebook, WhatsApp, Twitter ko kuma Instagram wajen tallata hajoji ko kadara ko kuma sana'a. Sannan akwai hanyar da ake cewa influencer marketing. Wannan wata dabara ce ta yin amfani da shahararrun mutane waɗanda suka shahara a cikin al'umma domin su taimaka wajen tallata hajoji, kadara ko kuma sana'a. Akwai abin da ake cewa content marketing. Shi wannan content marketing wata hanya ce wanda za ka samu wanda ake cewa content creator ko kuma wanda yake da fikira ta yin wata ƙirƙira walau bidiyo, hoto ko kuma wani abu makamancin haka, ya taimaka wajen tallata hajarka ko kuma kadararka ko kuma sana'arka. Akwai abin da ake cewa email marketing. Wannan wata hanya ce wacce ake generating ko kuma ƙirƙirar saƙonni ta yanar gizo, wato saƙonnin email wanda za su taimaka wajen tallata kamfani, haja ko kuma sana'a. Akwai abin da ake cewa SEO, wato search engine optimization. Wannan ma wata dabara ce ta hanyar tallata haja ko kuma kamfani ko dai wata kadara a intanet ta hanyar yin amfani da website wanda idan an ɗora a kan intanet, idan aka yi searching za a ga abin da ake so mutane su gani. Akwai wata dabara ita ma mai zaman kanta wanda ake cewa pay per click, wato shi wannan wata hanya ce wadda su masu tallar suke samu idan wani ya yi kilikin ko ya danna wannan tallar da suka yi. Akwai kuma abin da ake cewa affiliate marketing. Shi kuma affiliate marketing wata dabara ce wanda wani zai ɗauki kayan wani ko na kamfani ko na shago ko kuma na wani mutum ya tallata mai, idan an siyar a cikin ribar da aka samu ko kuma kuɗin da aka samu yana da wani kaso wanda ake ce masa commission. Muna da mobile marketing da kuma market automation platforms. Akwai kuma market analytics. Wannan su ne dabarun da ake amfani da su wajen amfani da social media ko kuma mu ce internet marketing.